ko wurin aiki ba irin na kabun da din himma. Safayar dutse a yanka ka babu sire zakara da alfarma. Sanata Abdullahi Ibrahim Kursa mun ga katimma. Dukkanin wani wanda bai san student su yi gaba cikin himma. Sakon gana kura student association national body karkashin jagorancin AI kura kakar maza suki. Haka kai sama ka bar kasa ko makiyanka suna yi magadi. Lokaci mai sanya murna ganin ke yara sun garan kandi. Ba kai ka da tara people badan a cikin mabiyan kakwai hadi. Sun kara gudun kana can gaban sadaki na kakwai suki. Sanata Abdullahi Ibrahim ne ai ne Ibrahim a cikin kursa ma shi na daban ne. Ai lallai kuma mai sanya ganci gaba hali ne. Hakan kuma hali ne. Zaman ka daram sanada cikin kursa na zabe ne. Baka da son kaga wasu sun ki wanki dan kuwa kai mai so na zanka ne. Kai sanata kake a cikin kursa kura tana fari da kai yas ne. Ko rigima ka je gurin ka za a yau kana yi kai kalamai ne. Mali ka fita da kudi dibi da kogi gunar ruwan ka babba yana kaunar jama'ar su mun gane. Mu don ko mun gane. Ja gaba da gamji sha sara da sassaka ba shakka. Sanad AI kai ka ba dalili na tsara betuka maganar waka. Kwarai min yaba da ka sannan kuma ba wani jankarka. Dan kai ne da ragon jirgi da baka bata ko kawo fanka. Hanya mai san kayawa ruwan da ba yakin kai zo gunka. Ciwo haushin bami mai karkasar ka zai ka fushi naka. Baka halin gemun masara ko ina ana yaba kwazonka. Sanata Abdullahi Ibrahim a kura gari naka. Ai dukkanin jama'ar kursa sun yaba da kyan aiki naka. Shi yasa da zabe ma ya shigo suka yi hanzari suka zabe ka. Hakan yasa da ban kare wakar sanai bai cika na abokanka. Domin mun ga su ma sun dagirin su ga cigaban jama'a taka. Farko na sa sanar isha gambo bishitu yau na faɗi sunanka. President cikin kungiyar kursalin ka bai kama da na cinnaka. Nasa kuma rai shito sani sai da duk wani dan kuka. Vice President mai makata ba shi kewan shiga rikicin kuka. Da kuma rai ina Abdullahi dan samu na yaba kwazon. Sakatare janar diyan kursa sun ce da kai suna yaba aikinka. Kwamare Dusan Abdullahi nuwa kai sak da gabi naka. Sakatare janar kome za kai su kai nazari da kwakwalwarka. Muhammad Ali Idris Ali social director na sanyo ka. Kwamare Salmanu Hamisi sahel director mun ganka. Kwamare Umar Abdullahi welfare director ba shakka. Kwamare Muhammad Dasu Salisu Rabbi yadda da kwazonka. Na sanya Kwamare Ali Dauda san PRO ba shakka. Jama'ar ka ne ai wannan. Jama'ar ka ne ai wannan. Sannan da kai da su dama nan mun tabbata dama nan. Da ba su san ganin ka kuncin nan. Mun shaida ba su saka kuncin nan. Da wasu gishi kai da kiran sake da taki mai sabakar shuka. Cikin su da sanad Abbas Ibrahim Musa mu je mutumin kirki. Sanad ta faras da mun san kakana da kare himma gun aiki. Sannan da sanad Kabir Ibrahim ba ka san zama da makiwanki. Sanad Umar Ahmad Yaruwa ko da yaushe kai ka shirin yaki. Sanad Anwar Salisu na saka kai su kuwar kasa ba saman doki. Sanad Abdulrashid da Abdulmajid ko makiyanka dole su mamaki. Abdulrashid Jabbar Muhammad komai da kai ba mu da mamaki. Sanadi Sheikh Masaudi Shabbi Asada kashi ya ka zama baki. Umar Alhassan DJ kamfen sanya masu kisoyin sauki. Ibrahim bai mukutar waziri ko da yaushe kai fa kana aiki. Hakan yasa ciki na bashi tuci ma haka na daga ma sarkin yaki. Sanad Ibrahim Muhammad Ahmad ce gaba dan zaki. A cika haka ne lakabin ka kware a ko'ina kana da sanin aiki. Kai ba ka mantuwa hanyar baki ko ba ido a ganka cikin sauki. Sanata Abdullahi Ibrahim ya yi na kure na mika. Da gaisuwar su kundin al'umma. Da godiya da sansu da doyin ma. Kun saka na kware ya kamar shi ma. Milisirin nake tuji bai waya mini wani.